bari ku ja. Hello. Alo? Ina kwana. Lahiya lau ƴan mata. Kalau ya gida. Lahiya lau. Masha Allah. Alhaji da Allah ka taimaki rayuwata. Ina cikin matsala da Allah. Mayan Mata series. In arziki gare shi wallahi sai na mai da shi talakan ƙarfi da yaji. Haka nika so an ce ma makahu zaka gani yace haka nika so. Mayan Mata series. Kai can ku masu neman mata. Duk wanda na haɗu da shi ya. Har dai wanda yake sauya iyalin shi. Amma ni budurwa ko bajawara. Wallahi kun wata aure sai wasa. Mayan Mata series. Ita nika bida. Ranar kira ta kara bida. Ranar kira ta. Kutumelesi bala'i. Wallahi wangai da ka gane shi ya sha ta hushi mai. Mayan Mata series. Kamariya. Shiri mai dogon zango. Ni ba ni hulɗa da mata, iyaka ta yi kai ayi. To ina ruwanka da ka zo kai wata magana. Da abubuwan al'ajabi, turka-turka, nishadi tare da kuma faɗakarwa. Duk a cikin shirin Mayan Mata. Shiri mai dogon zango. Za mu fara sakar muku wannan ƙayataccen shiri ranar Asabar 5 ga watan 3 shekara ta 2022 da misalin karfe 8 na dare a tashoshinmu na YouTube channel Zanzaro TV, Arma TV, Abdul Mamiyo TV. Kapta mana subscribing ka danna ƙararrawa domin ci gaba da kallo a kyauta. Mayan Mata series.